duk wani mutum na bashi wannan assignment din a kowace ɗariƙa yake, in dai ya kawo min wannan maganar da zan bashi tambayar ta, wallahi tallahi billahi na koma tijjaniya duk da zagin Allah da suke, kuma zan yadda ita ce addinin Allah. Kawai in dai wannan tambayoyi abubuwan da zan faɗa yanzu guda biyu in dai an kawo min su, to ni ba ma zan karɓi tijjaniya ba sai a wajen Ɗahiru Usman Bauchi wanda aljanu miliyan 300 suka zo ya kaddamar da su, ni ma gurinsa zan je kuma zan tafi ne a babban aljani. Tambayar shine a kamun karatun Dr. Sani a Kano yake ko? Karatun Malam Jafar a Kano yake ko? A kamun karatun Dr. Ahmad Bamba malamin sunna ne ko? A Kano yake ko? A kamun karatun Sheikh Ahmad Malam Lawan Tarayin ba a Kano yake ba? A kamun karatun Malam Abdullah Gadan Kai ba a Kano yake ba? Mutum nawa kenan? A kamun karatun Dr. Bashir nawa? A kamun karatun Bino Uthman nawa? A kamun karatun Sheikh Malam Aminu Daudawa nawa? A kamun karatun sai wanda malami zamu kane? Malam Abdul Wahab Imam Ahlus Sunna wal Jama'a nawa kenan? A kamun karatun a waye Sheikh Adam waye ke ta mu? A kawo karatun wa zamu ce tukunna? Malam Abubakar Baban Gwale, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gale, ko karatun Nasa Malam Abdullah Gadan Kaya, ko karatun Malam Alkasim Hotoro dodon yan bid'a gaba daya, ko a kawo min karatun Malam Ali Yunus. Ina fata an gane. A kawo min karatun mutum ɗaya da ya zagi Sayyidina Ali. Ko da jirwaye ne kawai a kawo min karatunsa ko da jirwaye ne inda ya ce Sayyidina Ali ba mutumin kirki ba ne.